Actually ta fuskacin da muka kalla na farko dai farkon fara idan abin ya tabbata da gaske ne. Domin su yammacin duniya ko kuma in ce duniya ya kai wani yanayi yanzu ana iya tsara wani abu domin tafi da tunani ko ra'ayin mutane ta wannan. Idan ya tabbata a ce da gaske ne, still shi ma za mu iya ɗaukan shi a wata dasisa. Domin su yammacin Turai ko kuma in ce Faransa in particular daman can asali ba sun yarda da ƙasar Falastin ɗin ba ne. Ko da yanzu da suke tunanin wai ya yi declaring cewa akwai ƙasar Falastin zai iya wani dasisa ne a kan tafi da mutane. Actually kamar headquarters ɗin United Nations yana America kuma yanda tsarin yake suna da veto power. Cewan a ce a kai wani ƙasa ko a kai wani guri ko a yi kaza gaskiya wani abu ne ba wanda wai yanzu zai faru ba. Yanzu dai zai iya yiwuwa gobe jibi idan sun samu musamman aka samu canjin mulki idan tunanin ya zo cewa ga dalilai ga abubuwan da America take yi tattare da katsalandan ɗin da take akan hukunce-hukuncen United Nations ɗin su fitar da cewa wanda za a iya mai da shi headquarters ɗin ko wani gu ko za a dinga taron a wani gu.